ka ji mutanen Allah wasu kishin ƙasa illallah sata dai mutumi na sata ku ne wanda in aka sata ken Najeriya ko kame ana ruwan kuɗi ba kwa motsa la ilaha illallah Naija for life Naija ever Naija all the way ku kenan ku ne da ku za a mutu da ku za a tashi a Najeriya. Na za ka je? Wallahi can ƙasa ka ɗan aikin ne yanzu bari in sauri in zuba ta yanzu zan dawo amma. An dawo. Just yanzu abinci ma an ba girin wasu girin na cin abinci. Na fi kowa sanin haka.